Wannan ɗaya daga cikin kantunan sauki da gwamnatin jihar Jigawa ta bude kenan, gashi nan kantin sauki inda mutum zai zo ya sai ko dawa, gashi nan dawa, wake, gari, nan ga gero, shinkafa, masara. Can kuma shine cikin shagon da mutum ya je ya biya kuɗin sai a bashi. Ga can wasu 'yan ƙananan buhuna guda biyu, wani ma'aikaci ne ya saya aka cira albashinsa. Ga can wani shi ma yana ɗagawa, shi ma wanda ya saya ne. To ga wani ma wanda ya sayi. Me da farko me sunanka? Sunana Ali Muhammad Ji. Ma'aikaci ne nan a jihar Jigawa. Gaskiya wannan program da mai girma gwamna ya yi magana gaskiya abin a yaba mishi ne. Domin lokacin da ya buɗe wannan program ɗin aka ba wa Busy Pay damar su buɗe wa mutane account duk ga mai sha'awa. Muka zo kuwa aka buɗe mana account ɗin nan aka ce kuma idan an buɗe account za a yi alatin a wayar mutane. Muka ba da nambar mu da BBN number ma mu da email. Muka ji kuma alert aka ce daga zarar ka ji alert din nan to ka cancanta ka yi deserving da ka zo karbi kana. Kuma yanzu na zo na karbi 10 mg guda biyu na shinkafa kuma a naira 14,000 each 10 kilograms a naira 14,000. To yanzu ka biya kuɗin? A'a, mu ma'aikata an ce mana an mana alfarmar za a bi mu bashi har sai an mana albashi. Daga cikin alfarmar mai girma gwamna ya mana wannan alfarma ce sai za a bi mu bashi sai an mana albashi a yi deduction daga cikin albashin mu. Yanzu nan daga cikin albashin ka za a cira? Daga cikin albashi na za a cira. To duka za a cira ko kuwa duka 20,000 za a cira ko kuwa goma? To wannan ya danganta da su yanda suka tsara. Mu idan an cira farar ɗayan ma a lokaci guda mu wannan taimako ne nan a gurin mu, domin duk wanda zai zo ya ɗauki abu ya baka a mazaunin cewa wannan bahi ne zai iya yiwa na tahi ba da abinci a gidana ko ma ina da shi wani taimako ne aka yi maka wanda kafin albahin ka ya zo shi sai a yanka gaba ɗaya wannan an ba da taimako sosai da sosai a kai. Me za ka ce wa gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi? Abinda za mu ce wa mai girma Malam Umar Namadi da Allah Ubangiji ya ɗaukaka mulkinsa, bace ya ɗaukaka mulkinsa kuma ya bacin ya yi shekara 4 nan ma Allah ya sa ya ƙarasa 8 domin irin jajircewar da yake yi. To gaskiya fi sabilillahi na samun addu'o'i daban-daban a gurin ma'aikata da mutane daban-daban, kuma muna addu'ar Allah Ubangiji kasa kamar yadda ya bude wannan palliative din nan Allah ya sa 70,000 din nan ma da za a bayar na mafi kankanta albahi Allah ya sa mu a ciki domin na san ma zai yi insha Allah.